dazu kamar irin na dazu daji la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wayo mama na baba na daji mama. Kamar yadda rahotanni suka iso mana cikin bincike da kwakwafi da muka yi ya tabbatar mana cewa wannan bawan Allah mai suna Muhammad Hassan duk da dai bai kyauta ba, su ma 'yan matan da suke biye masa ba su kyauta ba, duba da ba wai haka yake sa musu wai a fannin soyayya kuma yaudara ba. Tun kafin ayyakan kiranki ga miki abin da za ku yi da shi, idan kin amince ga abin da zai baki, sannan ko ba a gida yake zuwa ba. Idan ku kalli bidiyon da aka saki na wannan lokaci ba a gida bane ko kuma ɗaki ko waje, hotel ne yake zuwa ya shiga, wanda duk wata mai kamun kai ba za a ce ta kasance a cikin hotel ba kuma tare da wani saurayi wanda ba maharaminta ba. Yawancin bidiyoyin kuma idan ba manta ba da ake magana kan cewa da wani mai mana na jikinsa sosai yake ba mu labarin. Tabbas yawancin bidiyoyin da ake yi ba wai ana yin su bane hakan nan, wasu ne ba ma sa bari a ɗauki fuskar su, wasu yawan auren su ake ɗauka ga bidiyon. Sannan abinda zai baka haushi, 'yan matan ba wai iya kwana ɗaya suke ko biyu ba, wata takan tahowa ne da zuma za ta kwana 3. To dukkanin wata bata duba cewa za ta iya mana kaddara ta iya auka mata ba. Na farko za ta iya mutuwa, na biya ta kamar wani cuta mai tsanani. Dukkanin wata wadda bata duba da wannan lamari ba, hakanan ta biya masan abin duniya ta aukawa wannan ibtila'i da ya auka mata. To tabbas ita ma abin hukunta ne ko ce abin tuhuma ne, duk da dai a halin yanzu an ba zama da hukuma sun ba zama neman wannan bawan Allah domin a kama sa gurbanar da shi a gaban kotu, a hukunta su domin zama irin cikin al'umma ba karamar cutarwa bane ba. Sannan kuma wannan wata baiwa Allah da ake ɗora da jafi da zimmar wancan wadda aka yi aikar da lalata ita ce, to gaskiya ba ita bace ba, duba da abin da dai kawai ya bambanta su, wannan tana da kyau ita ma tana da kyau, to amma ba ita bace ba. Saboda haka yana ɗora hoton baiwa Allah a matsayin makwafin wancan. An ka kalli bidiyon ma za ka kalli hoton kuma tabbas za ka tabbatar da cewa wannan ba ita bace ba. Sannan jan kunne da zamu naɗa yi wa 'yan uwanmu mata kan wannan abu da yake ta faruwa ko a cikin arewacin Najeriya shine a duk inda ka tsinci kanka Allah ne ya so ya ganka a wannan level din. Saboda haka ku daina sawa zuciyarku dole sai kun yi arziki ta fin karfi, wato da abu ne gani a duniya haka Allah ya so ya kasance. Tun sauran ku dana mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. A da yanzu akwai labarai kala-kala da muke shirin suka muku a cikin wannan channel mai albarka mai suna Alkhairi 24 game da wayannan bayan Allah da abin da yake faruwa a halin cikin gaskiya da gasgatawa. Babu shakka iyayen yara sai kun tashi tsaye akan 'ya'yanku. Duk wani abin da ke ta faruwa a arewacin Najeriya abu dai sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da wannan misali za mu kawo muku sauran update na bidiyon a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24. ku da ku ta wani alamar subscribe na kuma da share domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora sai in ka isa wayoyinku cikin gaskiya da gasgata gaskiya. To sauraro duka ana muka kawo shirin namu Alkhairi 24 tana alfahari da mu ma maza ya kamata in ka miƙe tsaye ba wai iyaye Allah ya dora wa nauyin kulawa da kannan mu ba mata ba, har ta mu yayansu ya kamata nan ka sa ido a kansu. To Allah ya san dace.